subhanahu wata'ala ba. Wa kake da hi sama da hi? Wallahi hukumar Najeriya ba za ta yi maka maganin coronavirus ba. Wallahi hukumar Najeriya ba za ta yi maka maganin kashe-kashen da ake yi bila ghaira wala sabab, babu dalili, babu ghaira, babu dalili. Wallahi mutanen nan idan ba da Allah muka hada su ba, idan ba addu'a muka dage ba, idan ba tsayawa muka yi da tadarru'i da komawa zuwa ga Allah ba, wallahi mutanen nan sai sun karar da mu gaba ɗayan mu. Wallahi sai sun karar da mu, sai sun ga ba wanda yake numfashi, sai sun ga ba wanda yake yin sallah, sai sun ga ba wanda yake ibada, ba wanda yake addini. Ka duba kaga abin da ke faruwa a ƙasar nan malam. Ka duba kaga abin da yake faruwa a ƙasar nan. Coronavirus ta kashe mu, lassa fever ta kashe mu, wane ne ya kashe mu? Sannan bayan wannan duk bai isa ba, muna fama da talauci, muna fama da rahin ruwan sha, muna fama da karancin asibitoci da magunguna, muna fama da duk wasu matsaloli waɗanda la tu'addu wa la tuhsa, ba za su kirgu ba, ba za su kidaddugu ba. A bar mu da talaucin mu mana, a bar mu da harkokin kasuwar mu, mu samu taro kwabo, mu ci abinci, mu sha abin sha. A bar mu da karancin rashin ruwan sha da muke fama da shi a ƙasar mu. A bar mu da tada janareto, ba wutan nefa, ƙasa ta lalace, ta wargaje, ba shugabanni, ƙarya ne. Shugabanni matsiyata, ba ku da mutunci. Ƙarya ne, ba shugabanci a ƙasar nan, wallahi babu shugabanci a ƙasar nan. Me shugabancin da ake mana? Shugabancin kisa, shugabancin da waɗanda za su shiga cikin gari da ranar Allah, da ranar Allah. Ana ganin su suna ɗaukar bidiyo, suna kirga gawawwakin da suka kashe, suna ɗaukar bidiyo a waya suna tura wa duniya, suna kirga gawawwakin da suka kashe. Ina sojojinmu, aina amiruna, ina shugabanmu, me aikinka, me amfaninka? Ba kai ne ka ce wa Jonathan ya kamata ya rizanin saboda ba zaman lafiya a ƙasar ba? Me yasa kai ba za ka yi rizanin ba in ba za ka iya ba? Wannan wani irin ta'addanci ne? Me muke bukata a ƙasar? Duk abin jin daɗin rayuwa babu, kuma rayuwar ma ba za a bar mu yi ba. Kisa babu gaira babu sabab. Jaharka inda ka fito, jaharka inda ka fito suna zanga-zanga, suna cewa Allah ya tsine maka albarka, baka da amfani a gurinsu. Me amfaninka? Menene shugabancin da ake mana a ƙasar? Ina amfanin sojoji da jami'an tsaro da kudaden da ake baku? Matsiyata, maciya amanar ƙasa, maciya amanar al'umma. Allah ya wargaza sha'aninku wallahi idan muku gyara. Wannan wani irin zalunci ne jama'a? Sannan a zo a yi magana wani banza, sakarai shi in ka fasa kama ni ko ɗaure ni, Allah ya tsine wa uwarka albarka. Me kuke wa mutane? Me kuke wa al'umma? Jama'a ba su da damar su rayu? Ba ku da amfani ga al'ummarku, ba ku da amfani ga jama'arku. Wallahi ba mu da wanda zai tseratar da mu daga wannan bala'i in ba Allah ba. Shugaban ƙasa ya gaza, gwamnoni sun gaza, ‘yan majalisa sun gaza na tarayya da na dokoki, dokar ƙarya, dokar banza, dokar shan shayi da ɗiban kuɗin al'umma. Duk abubuwan da kuke mana al'umman Najeriya ta yi haƙuri, malamai su danna jama'a, su ce a yi haƙuri, a daure, a yi haƙuri. Sannan kuma rayuwar ma ba za a bari a yi ba. Duk abin da muka rasa mun haƙura, ana ta rarrashin al'umma, amma rayuwar ma a gagara yi. Rayuwa ba za ka rayu ba a Najeriya. Which kind of leadership we have in Nigeria? Wane irin shugabanci muke da shi a Najeriya? What is our people done to deserve this? We are asking you, Mr. President. Me mutanenmu suka yi da suka cancanci wannan? Muna tambayar ka shugaban kasa da kai da cabinet ɗinka gabaki ɗaya. Me muka yi da muka cancanci wannan? Ba mu da ikon mu rayu. Me za mu yi a duniyar? Me muke nema?
wallahi yan uwa ba ku da wani koma bayan Allah, ku koma ku roƙe shi. Shi ya tsayaratar da annabi Nuhu, ya tsayaratar da annabi Ibrahim. Ka duba dandazon Fir'auna da bala'in Fir'auna, amma da Allah ya ga damar tsayaratar da annabi Musa yan tsiraru da hi da jama'arsa, rana tsaye Allah ya karya lamarin Fir'auna, ya tsayaratar da annabi Musa da jama'arsa. Ya Allah, yadda ka karya Fir'auna ka tsayaratar da annabi Musa, Allah ka karya shugabancin zalunci ka tsayaratar da mu. Allah, yadda ka karya mutanen annabi Ibrahim da suka nemi babbaka shi a wuta, Allah ka karya duk wani azzalumin shugaba ka tsayaratar da al'ummarka ya Allah. Bala'i yayi yawa jama'a, cututtuka sun yi yawa, ana zargin injiniyarin cutar aka yi. Nan muka zo muka zauna da kwamiti na task force na COVID-19 a cikin masallacin nan, su da kansu suka tabbatar mana cewa wannan cutar malam akwai ta. Na ce dukkan mu mun yadda akwai ta, amma suka ce wallahi tallahi akwai siyasa a cikin harkar cutar nan. Su da kansu bi nassi kalamihim to me muke jira? Me ake mana? Komai ya zama na ƙarya. Shi yasa kafin ka yarda da mutum ya yarda akwai coronavirus sai kayi da gaske. Saboda menene dan Najeriya ba a faɗa masa ya gano ƙarya aka yi mar ba a ƙasar nan? Wannan alƙawari ne ba a yi ba aka karya shi a ƙasar nan? Wacce magana ce ba a ce akwai ta daga baya aka gano ƙarya ne ba a ƙasar nan? Kuna ta ɓata lokaci, kuna cewa a wayar da kan mutane su yarda akwai coronavirus. Wallahi babu wanda bai yarda akwai coronavirus ba. Amma babbar matsalar ku shine makaryata ne ku, mazambata, maha'inta. Wannan yasa da yawa daga cikin mutane ba su yarda ba, amma wallahi mu mun sani wannan cutar akwai ta. Kuma tuni mun gaya wa mutane su ɗauki matakan kariya wa kansu da al'ummarsu. Ka wanke hannu, ka sa sanitizer, ka sa face mask, amma ka sani wallahi babban sanitizer ka shine Allah. Babban sanitizer ka shine Allah. Babban face mask ɗinka shine Allah. Sannan kuma wannan duk abin da za a ce a yi wallahi ba zai maka maganin komai ba idan ba Allah ka rike da addu'o'i ba. Hadha is our belief. Wannan shine imaninmu da yardarmu. This is our belief. Ba mu yarda ba cewa waɗannan matakan kaɗai su ne maganin corona. Wallahi ba mu yarda ba. Kuma ba za mu yarda da mu mutu da wannan imanin ba. Amma mun yarda suna taimakawa. Al-akhdhu bil asbab jaiz. Riko da sababi ya halatta a musulunci, amma ka rike Allah kwaya ɗaya, wallahi tallahi shine maganin duk wata matsala. Saboda haka wannan shugabancin da muke fama a wannan ƙasa, wallahi jama'a, babban makamin mu shine addu'a. Ba ka da abin da za ka iya yi akan waɗannan mutanen idan ba Allah ka haɗa su da shi ba. Allah kaɗai za a haɗa su da shi, Allah ya maganin su kamar yadda ya maganin mujirman farko. Amma wannan irin shugabanci muke da shi a ƙasar nan malam? Shugabanci na rahin mutunci, na rahin girmama al'ummarmu, na rahin mutunta rayukan jama'armu. A ce wai 'yan ta'adda su shiga gari da ranar Allah, da rana duk mutanen garin su kashe su gaba ɗaya, kuma su dinga bin kan gawawwacinsu suna ɗaukar hoto da waya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ƙaryar shugabancin da ake mana? Kun iya ɗaukar doka akan ƙananan abubuwa. Wane ya saci kuɗi, a je a kama shi. Wane ya yi kaza, a je a da bata yi daɗi ba, a tura jami'an tsaro. Amma kun kasa tura jami'an tsaro su yi maganin 'yan ta'adda da suke yawo da AK-47 a cikin al'umma. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Shugabancin ƙarya na munafurci, wanda ba babbar damuwarku da tunaninku ku magancewa al'umma abin da suke ciki ba. Ƙananan abubuwa waɗanda ba sa haifar ma da matsala a cikin al'umma su ne damuwarku. A kan magana wannan a kulle ka. Da AK-47 ya harbe mutum 60. Ga ya harbe mutum. Gwamna Zulum yana sallah yana kuka. An je an bindige mutanensa kusan mutum 90. Waɗannan duk ba su cancanta a bazama a kama su ba, sai kai saboda ka ce a yi gaskiya, sai saboda ka ce a gyara, sai saboda ka ce wannan abin da ake ba daidai ba ne.
wani shashasha kuma ya zo da fallan digiri ya dawo daga Madina ya ce haza annabi Yaqub idan sai ya rasa jama'a saboda rashin ɗansa annabi Yusuf, wa biyaddat ainahu wa huwa kazim, idanunsa suka yi fari kal ko ƙwayar baka gani saboda makanta, amma da ya kira Allah, Allah ya yaye masa. Annabi Ayyub jinya yayi, malaman tafsiri suka ce har tsutsa tana zuba a jikin shi saboda tsabaragen rahin lafiya. Dan Allah coronavirus tana zubar da tsutsa a jikin mutane? To cutar da take zubar da tsutsa a jikin ɗan adam, annabin Allah da ya roki Allah, Allah ya yaye masa, barantana wata banzar cuta ta ƙarya coronavirus. Cutar da take zubar da tsutsa Allah ya yaye ta, barantana coronavirus. Mutane ku koma ga Allah, ku roki Allah, ku yi addu'a, ku sauke alƙur'ani. Inda gwamnatocin suna jin shawarwari, wannan irin shawara ne ba mu bayar ba, wannan irin magana ne ba mu yi ba. A wannan khutuba kusan shafi 15 na rubuto ta, wannan khutuba a can kusan shafi na 9 wanda ba zai yi mu isa gurin ba. Malam ya kawo daga cikin hanyoyin da ake samun warakar bala'o'i, Allah ke karɓar addu'a, ai sadaka wa al'umma musamman idan suna cikin talauci, ai sadaka, ai kyauta, ai tawassuli da wannan, a ɗaga hannu a gaya wa Allah, a ce Allah ka yaye mana, mu ga aiki da gamawa. Ɗan adam ma ake ce masa in an gayawa ne an yi gama, aiki da gamawa ya zo, balantana Allah. A cikin yan adam akwai wanda za ka ba da misali da hika ce wana kan ai ana faɗa masa kaza to magana ta ƙare. Haka ne ko ba haka ba? Ake samun wannan a cikin yan adam, balantana Allah. Wace shawara ce ba mu bayar ba? Yanzu ga hafizan alƙur'ani nan makaranta islamiyya sun haddace ƙur'ani da dukkanin ƙira'a da ka sani, suna zubo shi, yanzu suna zaune a gida an rufe makarantu. Me yasa gwamnati ba za ta yi samfulin irin waɗannan islamoyin ba? A nemo wannan hafizai, a yi musu alkhairi. Ake wa 'yan siyasa 'yan iska matsiyata ma alheri, wanda ba su da komai sai amfanin cutar da mutane, balantana hafizan ƙur'ani. A nemo waɗannan malaman, a yi samfulin islamiyyun, a nemo hidimastocin, a zauna da su mana, a yi musu alkhairi, a ce ku je ku sauke Qur'ani, ku gaya wa Allah damuwar mu, Allah ya raba mu da corona da kisan gilla da ake mana a Najeriya. Wallahi ku ga aiki da gamawa. Wani daga cikin bayin Allah a wannan hutubar, magana tana gaba, ya kama tafiya aikin hajji akan dokinsa da guzurinsa da komai da ka sani. Yana cikin tafiya sai ya gamu da barayi. Barayi suka tare shi, suka masa dukan tsiya, suka kwace dukiyarsa, ya zama ko iya tafiya baya yi, yayi jan jiki, ya samu wani kogon dutse ya shiga ya fake. Ba abinci, ba ruwan sha, ba gida gaba, ba gida baya. Ka je ka karanta Minhajul Salihin fil Adab al-Islamiyya. Yana zaune a nan kwanansa 3 bai ci ba bai sha ba, amma yana ta addu'a, yana roƙon Allah, yana cewa ya Allah, amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Yace ya Allah, na higa tsananin bukata, Allah ka taimake ni. Yana zaune kawai sai ga hankaka ko shahu da masa a bakin shi, ya kawo masa hankakar, ya shigo har cikin kogon ya ajiye masa masar, ya fita. Bayan 'yan mintuna sai gahi da salkar ruwa ya ɗauko, ya zo ya kawo masa har cikin kogon, ya shigar masa da wannan salkar ruwa, ya tahi ya fita. Ya ci wannan masa, ya sha ruwa, ba zai iya tashi ba. Yana nan a wannan guri yana ta addu'a. Washe gari sai ga wannan hankakan ya ƙara kawo mishi, washe gari sai ga wannan hankakan ya ƙara kawowa. Wani daga cikin magabata ya ce ya zo zai wuce,
sai ga wannan hankaka da masa da salkar ruwa a bakin shi ya wuce haka. To magabata ba sa ganin abu su bari. Yana ganin hankaka ne yace duk yanda aka yi inna li hadhal ghurabi sha'anun azim, yace wannan hankakan akwai wani abu tattare da shi. Yace sai bihi da gudu da doki. Hankakan nan ya sauka nan ya tashi nan, ya sauka nan ya tashi nan, har suka isa jikin wannan dutse. Ya ga hankakan ya sauka ya shiga cikin wannan dutse, ya je ya ajiye masar, ya ajiye salkar ruwan, ya taso ya fita ya tashi. Sai ya karasa cikin wannan dutse, ya sauka daga dokinsa, ya je ya leƙa ya yi sallama, kawai sai ya ji an amsa masa sallama cikin dokar jeji. Ya shiga ya ga mutum jina-jina an daka shi, ya tambaye himawan Allah ko kuma me ya same ka? Ya ce wallahi na taho zan wuce aikin hajji ne, sai na gamu da barayi suka dake ni, suka kwace dukiyata da guzurina da komai nawa, ya zama ba zan iya tafiya ba. Sai na hango wannan dutse na jagindi, na zo na kwanta a ciki. Kwana na 3 ban ci abinci ba, amma sai na dage da addu'a da roƙon Allah. Kafin ka ankara sai ga hankaka nan ya kawo min masa, da ya tafi sai ya kawo min ruwa. Haka yanzu yake min kwana 3, zai kawo min da rana, zai kawo min da safe, zai kawo min da daddare. Wannan bawan Allah ya ce to Allah ya amsa addu'arka, ka ci abinci, kuma ya amsa addu'arka, kuɗinka sun dawo, kuma za ka tafi aikin hajji. Ya ce nawa ne kuɗin da ka taho da shi? Ya gaya masa dirhaman da ya taho da shi, miliyoyin dirhamai. Ya sa hannu a cikin jakarsa ya kirga wannan dirhamai ya bashi. Ya ce ga kuɗinka da aka kwace ma. Ya ce kuma tahi ka hau doki baya na mu tafi aikin hajji. Amman yujibul mutar